ku bauta ma Allah, ku zan masu godiya ma Allah, ilaihi turja'un, gare shi za a mai da ku baki ɗayan. Duka waɗannan ayoyi da 'yan uwansu idan muka yi ta bibiyansu, saƙon da suke ɗauke da shi 'yan uwa shine arziki yana hannun Allah. Allah ke azurta wadda ya so daga cikin bayi. Allah shi ke kame arziki gabarin bayi wadda ya so bisa hikima irin tashi Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata a cikin hadisin Abu Umama al-Bahili, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna ruhal qudusi nafatha fi ru'i, yace lalle mala'ika Jibril ya mun wahayi a cikin raina, ya sanar da ni a cikin zuciya, anna nafsa lan tamuta hatta tastakmila ajalaha wa tastaw'iba rizqaha. yace mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya mun wahayi a cikin raina, ya sanar da ni cewa babu wata rai da za ta mutu, lan tamuta nafsun, ba wata rai da za ta mutu, kowace rai ce, kowace rai ce, mutum ne, aljani ne, dabba ne, hatta tastakmila ajalaha wa tastau'iba rizqaha, har sai ta kammala ajalinta da Allah ya ɗiba mata baki ɗaya, kuma ta kammala arzikinta baki ɗaya. Duk waɗannan hanyoyi da Ubangiji ya shar'anta mana domin neman arziki sabubba ne zuwa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta mana. Shi sababi bayi da tasiri da kansa wajen bayarwa ko hanawa. Riko da sababi addini ne, Ubangiji ya shar'anta riko da sababi. Ofis ɗinka sababi ne, kasuwancinka sababi ne, sana'arka sababi ne, noma kiwo sababi ne. Ubangiji sai ya ce mu yi riko da sababi domin kowa ya isa zuwa ga abin da Allah ya rubuta da shi. Amma rikonka da sababi ba kuma shi ne zai baka abin da ke hannunka ba, kuma ba shi zai rasar da abin da ke hannunka ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace inna ruhal qudusi nafatha fi ru'i, lalle mala'ika Jibril ya mun wahayi a cikin raina, ya sanar da ni anna nafsan, cewa kowace rai lan tamuta hatta tastakmila ajalaha wa tastau'iba rizqaha, har sai ta kammala da ajalinta gaba daya, ta kuma kammala da arzikinta, ta cinye arzikinta baki daya. Annabi sai ce fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar neman abinci. fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar neman abincinku. Wala yahmilanna ahadakum istibta'ur rizqi. Annabi ya ce kar ya tunkuɗa wani daga cikinku jinkirin zuwan arziki, an ya tulubahu bi ma'asiyatillah, har ya je ya ce zai nemi arziki ta hanyar saba ma Allah. Annabi ya ce kar ku yi haka. Wala yahmilanna ahadakum, annabi ya ce kar ya ingiza wani daga cikinku istibta'ur rizq, jinkirin zuwan arziki, shi bayi da komai, har yanzu bai mallaki komai ba. Annabi ya ce kar wannan ya ingiza shi an ya tulubahu bi ma'asiyatillahi, ya ce zai je ya nemi arziki ta hanyar saba ma Allah. Ya ce to yanzu shi ma tun da bayi da shi zai koma sata, ko zai koma kidnapping, ko zai koma fashi da makami, ko zai koma damfara, ko zai fara satar dukiyar al'umma a ofis ɗinsa, ko zai fara almundahana a harkar kasuwancinsa. Annabi ya ce kar jinkirin arziki ya sa wani ya je neman arziki ta hanyar saba ma Allah. Fa inna Allah la yunal ma indahu illa bi ta'atihi. Ba a samun abin da ke wajen Allah sai ta hanyar da'a. ‘Yan uwa masu albarka, sha'anin arziki yadda muka ambata
al'amari ne na Allah, al'amari ne na Allah. Abinda zai shigo hannunka, abinda za ka samu, abinda za ka mallaka rubutacce ne a littafinka, rubutacce ne a littafinka. Annabi ya ce kada jinkirin baka ga kasonka ya zo hannunka ba, wannan ya sa ka ce bari ka tashi ka nema ta hanyar saba ma Allah, za ka ɗauki kayan da za ka sauke shi a bakin ciki. Ita dukiya idan aka neme ta ta hanyar sabon Allah, Allah ya tsare. Ita dukiya idan aka neme ta ta hanyar sabon Allah, mutum ya sa kansa a matsala. Kwanan baya akwai wata kalma da na ambata karkashin kulla yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kasratul khabith walau a'jabaka kasratul khabith fattaqullaha ya ulul albab la'allakum tuflihun. Allah yace kulla yastawi al-khabithu wat-tayyib, Allah ya ce ba daidai suke ba, ba da su daidaita ba, ba sa'an juna ba ne ba haram da halal. Gurɓatacce da kyakkyawa Allah ce ba sa'o'i ba ne. Walau a'jabaka kasratul kabis, ko da yawan haram ɗin ya kai ya kawo, sai na ce naira 500 ta halal ba sa'an naira miliyan 500 ba ne ta haram. To wani a social media sai ce malam dai a duba. To bari na yi muku ƙarin bayani. Shi naira 500 na halal, shi naira 500 na halal, nemansa kawai zai iya sa ka shiga aljanna. Neman 500 na halal, ka fita neman 500 na halal, fita neman kawai zai iya sa Allah ya baka aljanna. Ya tabbata a cikin hadisi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana zaune da sahabbansa. Marra ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rajulun. Wata rana annabi sallallahu alaihi wa sallam yana zaune, sai wani mutum sai ya zo ya wuce. Fara'a ashabun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min jaladihi wa nishafihi. Sahabbai da suka kalli mutumin suka ga yadda yake murɗe, ma'ana a haɗansa lafiyayye ga kuma nishaɗi ga kazar-kazar, sai suka ce laukana haza fi sabilillah. Suka ce ina ma a ce wannan mutumin ya fito ne zai tafi yaƙi don ɗaga kalmar Allah ko zai tafi wani aiki don ci gaban addini. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سي النبي يجي إن كان خرج يسعى على ولده صغارا فهو في سبيل الله. annabi ya ce idan fito wannan da ya yi zai je fafutukan neman abinci ne ma 'ya'yansa ƙanana, fa huwa fi sabilillah, yana kan tafarkin Allah ne. Wa in kana karaja ala abawaini shaykhaini kabiraini fa huwa fi sabilillah, in ya fita ne zai yi fafutuka ya nemo abinci da rufin asiri wa iyayensa tsoffi guda biyu, annabi ya ce fa huwa fi sabilillah, yana kan tafarkin Allah ne. Wa in kana karaja yas'a ala nafsihi ya'ifuha fa huwa fi sabilillah, annabi ya ce kai in ya fito ne zai je ya nemi na kansa don ya kare mutuncinsa, annabi ya ce fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya fita neman leburanci ko bai samu leburancin ba fa huwa fi sabilillah, wannan fitansa zai iya sa a rubuta mishi aljanna. Kun ji halal? Ita kuma haram. Ɗaya daga cikin matsalanta shi ne raba mutum da Allah. Daga ran da ka fara cin haram ka tsinke alakar da ke tsakaninka da Ubangiji. Wannan akwai farashin da za ka iya sayanta? Idan mutum ya fara cin haram, alakar da take tsakaninsa da Allah ya sa almakashi ya yanke,
yanzu wannan zaka saye ta a miliyan 500? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bada labari, inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Allah ya umurci mu'minai da abin da ya umurci manzanni da shi. Fakala sai ya ce, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim. Ya ku manzanni, inji Allah, kulu min at-tayyibati, ku ci tsarkakan ababa na halal, wa amalu salihan, ku yi aiki mai kyau. Ba aiki mai kyau in ba cin halal, ba aiki mai kyau in ba cin halal. Kulu min at-tayyibati, Allah yace ya ku manzannina, ku ci halal tsarkakakke, wa amalu salihan, kuma ku yi aiki mai kyau. Inni bima ta'maluna alim, ni mai ilimi ne, masani ne game da abin da kuke aikatawa. Sai kuma annabi yace, Allah sai yace, ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. يا أيها الذين آمنوا يا قوة سكي إيماني دا الله kulu mimma razaqnakum, ku ci min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsarkaka na halal abinda muka azurta ku. Sai ce washkuru lillahi, ku yi godiya ma Allah, ku kadaita Allah da bauta. Duk inda kaga bauta ta tsaya to sai in ana cin halal. Jama'a mun fahimta? Annabi yace thumma zakara rajula, da annabi ya kawo waɗannan ayoyi, manzanni dai an ce musu ku ci mai kyau, ku yi aiki mai kyau, ku ci halal, ku yi aiki mai kyau. Wadda suka yi imani, ku ci halal, ku yi aiki mai kyau. To sai annabi ya buga misalin wadda ya ci haram kuma ya yi aiki mai kyau a cikin hadisi ɗaya. Thumma dhakara rajula, annabi sai ba su labarin wani mutum yutilu safar, yana tafiya mai tsayi. Ita tafiya tana daga cikin sabubban karban addu'a. Ash'atha akbara, ya jirkice saboda tsananin tafiya, gashin kansa ya cunkushe ya watse, launin jikinsa ya yi duhu saboda tsabar tafiya. Ya mudde dahi ila sama, wannan mutumin ya daga hannayensa sama, ya rab ya rab, yana ya ubangiji ya ubangiji, ba yana roƙon Allah ba, kuma a halin tafiya. Annabi sai ya ce wa mat'amuhu haramun, matsalar mutumin abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haramun, abin shansa haramun ne, wa malbasuhu haramun, tufansa haramun ne, wa guziya bil haram, guzirinsa ko an ciyar da shi da haram. Annabi sai ya ce fa anna yustajabu la, fa anna, ta yaya, ba fa ba da amsa mishi ba, ta yaya da a amsa mai cin haram, ba fa ba da a amsa. Annabi ya ce ta yaya. An ce ne ana interview, za a ɗebi likitoci, so wadda ya cancanta da karatunsa da komai ya je, ta iya yiwa a ɗauke shi ko ba a ɗauke shi ba. To wannan shi ko firamare bai yi ba, ta yaya da a ɗauke shi? In ana so a ɗauke shi, ta yaya da a ɗauke shi? Kaga abinda ake bukata na tukunna ya zo, ya kamata a yi da shi ko ba a yi da shi ba, ba yi da shi. Annabi ya ce fa anna yustajabu la, annabi ya ce ta yaya mai cin haram da amsa addu'arsa? Yanzu don Allah, irin matsalolin da muke ciki, matsalolin da muke ciki, ga yaranmu, ga matanmu, ga al'umma, ga ƙasa, a ce kai kana cikin wadda za ka yi addu'a ba za a karɓa ba, musiba ce ko bara musiba? Ka kalli girman addu'a a yanzu. In baka san amfanin addu'a ba, yanzu ka san amfanin addu'a, irin yadda Najeriya take ciki. To na daga cikin abun da in dai baka tsare ba, baka tsare cin halal ba, addu'ar ka ba za ta samu tafiya. Yanzu ka auna rashin karban addu'ar ubangijinka, ka kalli 'ya'yanka, ka kalli yadda kake bukata Allah ya shirya maka su, ka hada da naira miliyan 500. To rashin karban addu'an ma da sauki. Na biyu shine in dai mutum ya ci haram, in dai mutum ya ci haram,
annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man nabata lahamuhu min suhut fannaru aula bihi. Duk wanda jikinsa ya haɓaka yayi kyau yayi haske amma da dukiyar haram, abinci mai kyau yake ci, in zai sha mai kyau ya shiga AC ya kwanta na haram, yayi kyau jikinsa yayi bulbul yayi kiba, annabi ya ce wannan jikin ba abin da ya dace da ita in ba wuta ba. Ba za ka je da jikin da ya ginu da haram kuma ka ce za ka yi alaka da Allah ba, ba sai kyau ba. inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la yadkhulul jannata jasadun gudhiya bi haram. annabi yace baya shiga aljanna jikin da aka gina shi da haram. jama'a mun fahimta? jikin da ya ginu da haram, annabi yace baya shiga aljanna. in ma musulmi ne da ya yi imani sai an wanke wannan daudar haram din an zabanye ta a wuta kafin ya tafi aljanna. amma da jikin da ya ginu da haram ya je ya wuce aljanna sai dai in tuba ya koma ga. matsalar haram ita ce ita haram ba ta da albarka. idan ka damfari wani naira miliyan 100 ka rubuta ran da kai damfara, ka rubuta ran da kudin ya shiga hannunka, kuma duk abin da kai da kudin ka dinga rubutawa kana bibiyan kanka, za ka ga tun a duniya bakin ciki kudin suka saka. ƙarya ne ka ce ka shiga kwanciyar hankali bayan ka karbi kudin sama da kwanciyar hankalin da kake ciki kafin ka yi damfara. ƙarya ne. kai ka dinga bibiyan kudin da kake ci. annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa hadisin al-imam al-bukhari al-bayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. annabi yace wanda suka kulla ciniki mutum biyu, mai saya da mai sayarwa, suna da zaɓi su zartas da ciniki ko su warware ciniki malam ya tafarraka, matukar ba su rabu ba. an kulla ciniki ba a rabu a gumba, kana da dama ka ce ka fasa a baka kudinka. ka sayar an saya matukar bai bar gumba, kana da dama kai ma ka ce ka fasa sayarwa ya baka kudinka. idan an rabu ya tafi ka tafi, ciniki ya kullu. annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce fa in sadaka wa bayyana, idan su biyu da suka kulla cinikin suka yi gaskiya a cinikin, suka fito da komai fili. idan na da aibi an fito da aibin fili, idan na da wata matsala an fito da matsalar fili. product da ake bukata shine, ba ƙarya aka yi aka ce shine kuma alhalin ba shi bane ba. burika lahuma fi bai'ihima, annabi ya ce Allah zai sa musu albarka a wannan kasuwar. shi wanda ya sayar kudin da ya karba, Allah zai sa albarka a ciki, zai amfane shi. wadda ya saya abinda ya sayan zai mora, Allah zai sa mishi albarka. sai annabi ya ce wa in kadaba wa katama, amma in suka yi ƙarya lokacin ƙulla cinikin, wa katama suka ɓoye aibi, ga wani abu da ya kamata a fito da shi an ɓoye. mota ce, ma Nurdin yana sai da motoci, sai wata mota aka saye ta har an hauta kwana 2 ko kwana 3, sai wani abu ya faru, sai aka dawo da mota, sai aka gyara, sai aka mai da ita cikin sabbi. sai wani ya zo saya, sai ya ɓoye cewa an hauta, ya yi bayanin mota ce sabuwa da aka kawo ta, ba ya ɓoye ba. ko kuma tana da wani illa, waya ce aka saya, an buɗe wayar, watakila har an yi gyara, sai aka rufe ta, sai aka sa ta a cikin sabbi. da ya zo sayarwa sai ce ba a taba bude ta ba. wa in kadaba wa katama, idan suka yi ƙarya ma junansu lokacin ƙulla cinikin, suka ɓoye aibi, muhikat
barakatu bai ihima, sai a shafe albarkar wannan kasuwar da suka yi. Shi mai sayarwan ƙarya ne wannan motan ya karbi kuɗi kuma kuɗin ya yi albarka. Jama'a mun fahimta? To abinda nake so na fito mana da shi anan shine ita fa motar ta halal ce, a sai da ita halal ne, wayar ta halal ce, a sai da wayar halal ne, amma da aka zo cinikin wayar ne sai aka yi ƙarya ma wadda aka sayar ma wayan. Annabi ya ce wadda ya sayar da wayan kudin ya zama asara, ba zai yi albarka ba. Ita motar fa ta halal ce, a sai da ita halal ne, amma ƙaryar da aka yi aka ɓoye wani aibi aka sayar. Annabi ya ce kudin da mai sayar da motar ya sayar ba zai yi albarka ba. To ina kuma motar dama ta sata ce? Kun gane magana? Ina wayar kuma ta sata ce? Wannan wayar ta halal ce, ƙarya aka yi a wajen ciniki, aka share albarkar kudin da aka sayar da wayar. To ina kuma wayar ma sato ta aka yi? Kun gane magana? Ita wannan motar ya halatta a sayar da ita, ta kasuwa ce, amma ƙaryan da aka yi aka ɓoye aibi. Annabi ya ce albarkan kasuwar ya tafi. To ina kuma dama motar ta sata ce? Duk dukiya in ta haramce ba ta da albarka. Duk dukiya in ta haramce ba ta da albarka. Kai ne neman dukiya hagu da dama, halal da haram, kana bata lokacinka. Banda fitina ba abinda wannan dukiyar za ta kunna maka. Banda wutar fitina ba abinda wannan dukiyar za ta kunna maka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi magana akan masu neman kuɗi ta hanyar riba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la'anallahu akilar riba, Allah ya tsine mawadda ya ci riba. Sai ce wa mukilahu, da mai ba da riban, wadda shi aka bashi, shi ne ya ba da ƙarin. Annabi ya ce shi ma Allah ya tsine mishi. Tsinuwa fa fassararsa da Hausa kamar annabi ya ce Allah ka nesanta wane daga rahamarka. In Allah ya tsine mutum ya nesanta shi ne daga rahamarsa. Annabi ya ce la'anallahu akilar riba, mai cin riba Allah ya tsine mishi. Wa mukilahu, wadda ya bada riban Allah ya tsine mishi. Wa katibahu, wadda ya rubuta yarjejeniyar riban Allah ya tsine mishi. Wa shahidaihi, shaidun da suka tsaya aka rubuta su ne shaidu, Allah ya tsine musu. Wannan kuɗin ta ina zai yi albarka? Akwai al-iktilas min al-malil am, satar dukiyar jama'a, satar dukiyar jama'a, wadda ita ma wata hanya ce da aka mai da ita wani ganima a tsakanin al'umma. Duk waɗannan hanyoyin inda za mu yi ta lissafawa, su suka yi taron dangi suka durkusar da mu, su suka yi taron dangi suka durkusar da mu. Haram ta kowace fiska ta zo akwai wadda za su bi ta, su kuma a ganin su kamar za ta ba da mafita. To mafitar shine halin da muke ciki. Satar dukiyar jama'a. Annabi ya ce manista amallahu minkum ala amal fakatamana mikyatan fama fawqaha. Duk wadda muka bashi aiki na jama'a, a aikin sai ya ɓoye allura. A hadisi annabi ya ce allura hedi masta ne ya ɗebi cok ɗin makaranta sai ya tafi da shi gidansa. fakatamana mikyatan fama fawqaha, sai ya ɓoye allura ko abin da ke sama da allura. Kana gululan, annabi ya ce ya saci dukiyar gwamnati, ya saci dukiyar jama'a. Ya ati bihi yawmal qiyama, annabi ya ce zai zo da shi ranar alkiyama. Zai zo da shi ko bai zo da shi ba? Wallahi yalla bai duk wannan badakala da ake bata lokaci, bata lokaci ne, wallahi bata lokaci. Dukkan kantan ba fa ka saci dukiyar jama'a ba, akwai hadayar umma. Annabi ya ce gulul, kyautan ma'aikata
mutum ne a ofis ɗinsa shi ne zai sa hannu akan abu amma ba zai sa ba sai an bashi kuɗi. Wannan kuɗin annabi ce za ka zo da shi ranar alkiyama. Hadayar umma harama masinja ne ga inda zai kai fayil ɗin ya rike sai an bashi wani abu. Ai kai fayil ɗin a kansa ake baka albashi, abinda aka baka kake ganin kyautar annabi ya ce za ka dawo da shi ranar alkiyama. Mutum ne na da hakkinsa ne ya sa hannu hakkin ya fito sai an yi raba daidai ko an bashi percentage ɗinsa kafin ya sa hannu hakkin ya fito. Yalla koi annabi ya ce za ka dawo da wannan kudin ranar alkiyama. Jama'a mun fahimta? To haka ne masu ba da kwangila da su ake kashe mu raba akan kwangilar. Shi zai ba da kwangilan kuma a cikin kwangilar shi za a cire mishi kasonsa. Shi zai sa hannu a yi kwangilar kuma shi ne za a cire makasonsa a cikin kwangilar. Shi ma yanzu wannan ba ya zama ruwan dare ba? Ya zama ruwan dare. To bare wadda zai ɗauki bayin Allah ya je ya rike su a jeji ya ce sai an bashi miliyan kaza kafin ya saki. Shi fa musulmi ka ba shi tsoro sabon Allah ne. Ka ba shi tsoro sabon Allah ne. Ka ba shi tsoro ka razana musulmi sabon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace man ashara ila akihi bi hadidatin, duk wanda ya nuna dan uwansa da makami nunawa, fa innal mala'ikata tal'anuhu hatta yada'ahu, mala'iku za su yi ta tsine mishi albarka sai ya ɗauke makaminsa akan dan uwansa. Wa in kana akahu li abihi wa ummihi, annabi ce ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ina dai ƙarshen wasa kenan. Ba a wasa da danko ka ja kamar za ka harbi mutum. Wannan jan daga lokacin da ka ja mishi a kansa, annabi ya ce mala'iku da su fara tsine maka albarka. Ba a nuna mutum da bindiga, ba a zuwa da mota ko mashin a yi kan mutum. Duk wasa ne da makami, duk abin da zai razana musulmi. To yanzu Allah kaɗai ya san iya bayin Allah da yan kidnapping suka kwashe, su suna so a ba su kuɗi. Yara suna hannun su ƙanana. Wata yarinya da ta dawo ba ta iya tafiya. Yarinya ba ta wuce shekara 12 ba. Malam ne kidnapping, ka yi tunani in yarka ce ka kalle ta a wannan musifan tana da zafi. Kar ku ɗauka cewa Allah zai bari abinda kuke ma mutane. Allah ba zai bari ba. Akwai ranar da za a haɗu a gaban Allah. A tunaninku idan an baku miliyoyin da za a baku zai rufa muku asiri ne? Ba zai yi ba. Wadda zai gwada jin wani abu makamancin wannan, wadda ɗansa ya taɓa ɓata ya kwana ko ya wuni ba a samu ɗan ba kafin aka same shi. In an ce ma an ɗauke ɗan mutum za ka ji wani abu. To shi ma yanzu ya zama sana'ar neman kuɗi. A haɗa kai da makusantan mutum a kwashi 'ya'yansa, a zo da makamai a kashe waɗanda za a kashe, a ɗebi iyalansu. Su me suke bukata? Neman kuɗi. Wani shi hanyar neman kuɗinsa sayar da wiwi, wani sayar da kwaya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Duk dukiyar da aka neme ta hanyar haram ƙarya ne, ba ta albarka. Duk dukiyar da aka neme ta hanyar haram ba ta albarka. Duk dukiyar da aka neme ta hanyar haram ba ta albarka. To dole ne mu haɗu duka
mu ji tsoron Allah, mu sani cewa arziki al'amari ne na Allah, hikima ce ta Allah, ya azurta wani ya kame ta gabarin wani. Kowa ya yarda cewa abinda yake da shi na halal shine abinda yake haƙƙinsa. Haka annabi shabi ga mutanensa. Bakiyatullahi khairul lakum in kuntum ta'lamun. Bakiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin. Sun tasa bayin Allah da tauye mudu. Duk yadda za a yi sai an cuci mutum in ya je awo. Har yanzu mutanenmu da yawa illa man rahimallah na da wahala ka samu mudun da shi yake zuwa ya auno kuma da shi yake auna wa mutane, yana da wahala. Shi idan shi zai auna akwai mudun, in zai aunar akwai mudun. Alhaji akwai kwanciyar kabari, akwai kwanciyar kabari. Wannan tsarin fa karar Allah ya maganarsa a Qur'ani. Kai in zaka auna ka cika mudu, kai in zaka aunar ka rage mudu, nassin Qur'ani ne fa. Mudun da shi zai auna, mudun da yake auna muku ku ba zai taba yadda shi a zo mishi da shi ya auna da shi ba, shi ba zai yadda ba. Mudun da zai aunan kuma ku ba zai yadda ya aunar muku da wannan mudun ba. Me yake bukata? Shi ma yana bukatan arziki. Yana bukatan arziki. To dole sai mun yarda cewa Allah shi ne mai azurtawa, kuma ka sani cewa daga cikin mafi girmar musifa ta dukiyar haram kamar yadda muka ambata shine yanke alaka tsakaninka da ubangiji. Yana daga cikin masifar dukiyar haram shine hisabin da za a yi a kanta. La tazulu qadama ibn adam yawm al-qiyamati min 'indi rabbih hatta yus'ala an khamsi. Kafafun bawa guda biyu ba za su gushe a gaban Allah ba ranar alkiyama. Idan an tsaida mutum ba za su gushe a gaban Allah ba ranar alkiyama. Annabi ya ce akwai tambayoyi guda 5 da za a mishi. An umrihi fi ma afnahu, rayuwarsa za a tambaye shi a me ya kare ta. Allah zai tambaye shi ya ce na baka shekara 60 ko 50 ko 70 ko 100, kamun bayani me kai har wannan shekaru suka kare. Wa an shababihi fi ma ablahu, a wata riwaya an jasadihi fi ma ablahu, za a tambaye shi samartakarsa, ƙuruciyarsa a me ya kare. Kai ƙuruciyarka a me ka karar da ita. Jikinka idan mutum tsufa ya shigo ba jiki na yaushi ba, to wannan yaushin Allah zai tambaye shi. Da kana iya daga bokiti ba ka iya dagawa daga bayan, me faru, a ina, me kai har ka kwararrabe, me kai a rayuwa. Wa malihi min aina tasabahu wa fi ma anfaqa, sai dukiyarsa ta ina ka nemo ta ina ka kashe. Duk karka yaudari kanka yalla boy. Idan dukiya ta sata ce karka yaudari kanka wai ka gina masallaci, wai ka gina makaranta, wai ka yi kaza. A'a, kawai zaman ka lafiya, mayar da dukiyar inda ka ɗebo ta. Ya fi maka wannan gina masallaci, ya fi maka wannan gina masallaci. Karka yadda da wai dukiya in ta zalunci ne, ta sata ne, wai ka gina masallaci ko makaranta. A'a, abin da ya fi maka alkhairi yalla boy, ka mayar musu da kuɗinsu. Ko baka gina masallaci ba da ka kai na bani, ka mayar da dukiya, ka mayar da dukiya. Idan dukiya ta sata ce, in duk marayun Najeriya ka ɗauki nauyinsu da wannan dukiyar, wallahi ba za ka fita ba ranar alkiyama. In duk marayun Najeriya da wannan dukiyar satan ka ɗauki nauyinsu da rayuwarsu da karatunsu, wallahi ba zai fidda kai ba ranar alkiyama. Ita dukiyar kawai me da ita, zaman ka lafiya me da ita. Haka annabi ya ce, man kanat indahu mazlamatun li akihi min irdihi aw shay'in falyataha
halalhu minhu al-yawma, kamar kawai kamar. To yau an wayi gari, idan electrician ne illa man rahimallah, in ya zo shi ma estimate sai ya kara, in kafinta ne illa man rahimallah, shi ma estimate in ya zo sai ya kara, shi ma makanikin mota haka, shi ma makanik. Saboda haka junanmu muke dukan junanmu, wannan ya dundi wannan, wannan ya dundi wannan. Idan shi yana da dama ya kwashi kuɗin ku a ofis, to amma ai motarsa za ta ɓaci, kuma shi ma yana bukatan a mai gini, kuma yana bukatan kafintoci shi ma su mai rufin gidansa, ai su ma ai za su haɗu a wajen. To amma idan muka tuba muka gyara, kowa ya gyara, ya ji tsoron Allah, ya sani wannan badakalar ba za ta bashi mafita ba, ya sani dukiyar jama'a da yake tsakura ba zai taba zama mishi rufin asiri ba, ya tuba ya daina, to kuma kowa sai ya sha iska sai ya zauna lafiya, kowa sai ya zauna lafiya. Daga inda muka tuba muka gyara muka yarda kowa zai yi abin da zai yi tsakaninsa da Allah, ba shi da tunani ko fata na ya cuci dan uwansa, ya zalunci dan uwansa, za mu zauna lafiya, al'ummar mu za ta zauna lafiya. Za mu zauna lafiya, al'ummar mu za ta zauna lafiya. Lokacin rasuwan Malam Ibrahim, mahaifin Malam Usman nawa, Allah ya mashi rahama, Allah ya gafarta mishi. Malam ya kira ni a waya, ya ce mun an kira shi an gaya mishi malam ba lafiya zai tafi. Na ce to ya jira mu tafi. Muka tafi muka je muka same shi a kwance. An kira likita ya zo ya duba shi, aka je duk abin da ya kamata a yi aka yi. Cikin yardan Allah, sallan azhar da shi muka yi, shi ya ja mu sallan azhar a masallacin kofar gidansa. Da yamma ya fito nan majalisinsa ya zauna, aka zo ana ta gaishe shi, sai muka ce mishi malam za mu tafi, sai sa mana albarka, ya mana addu'a, ya mana addu'a, sai ya mana waɗansu wasiyoyi guda uku, wannan a cikin jama'a aka yi abu. Ya ce mana to kun ga kun ɗauki hanyar almajiranci, ya ce ku ji tsoron Allah. Ya ce duk wadda ka gan shi a hanyar karatun addini da almajiranci wani kos yake yi, lafazin da malam ya amfani da shi, ya ce wani kos yake yi na ya zama mutumin kirki. Duk wanda ya yi karatun addini bai zama mutumin kirki ba, malam ya ce ya bata lokacinsa. Ya ce idan ka yi karatun addini ka yi ƙoƙari ka yi aiki da karatunka ka zama nagartacce, ya ce to sai ku fita kuma farautan wadda ba shi da kirki. Idan ya muku rashin kirki sai ku mai kirki, ya ce in mara kirki ya muku rashin kirki kuka mai rashin kirki, to kos ɗinsa ya yi nasara a kan naku. Idan ya muku rashin kirki kuma yi kirki, don ku karatun da kuka yi kenan. In ya muku rashin kirki kuma yi kirki, ya ce insha Allah za ku yi galaba a kansa ya zama mutumin kirki. To in ya zama mutumin kirki, ya ce sai ku fita neman wani mara kirki. Ya yi mana dogon bayani akan abin da ya shafi almajiranci. Na biyu sai ya ce mana ku rike ibada, ya ce kar ku damu da kwanciya a cikin dare, ku dage da ibada. Ya ce kwanciya yana nan yana zuwa. Wallahi da wannan maganar kwanansa ɗaya Allah ya mai rasu. Ya mana nasiha akan ibada, sai ya mana nasiha akan neman abin duniya. Ya ce ku yi taka tsantsan da neman arziki. Ya ce akwai fitina a cikinta da yawa. Ya ce mana arziki da Allah ya saukar mai albarka shine wadda Allah ya gina shi sannu-sannu har ya kosa. Ya ce mana kamar ruwan sama ne,
bai ja aya ko ɗaya ko hadisi ba, amma kai yana maganan zaka iya hararo waɗansu nassosi da za su iya goyon bayan abin da yake faɗa. Yace kamar ruwan sama ne, idan aka yi ruwa, yace kafin a kai ma maganan abinci sai ka share gona. Idan ka share gona, yace sai ka je ka yi huɗa. Idan ka yi huɗa, yace sai ka yi haƙuri kuma ka je ka yi shuka. In ka yi shuka, yace shukan da ka shuke gonan duka, inda za ka yi gajen haƙuri a satin za ka iya zuwa da hannu ɗaya duk ka tuge gonan. Ya ce amma in kai haƙuri, kai noma, kai maimai, kai ciro, kai kaza, akwai tushen da nan gaba in an ce ka tuge baka isa ka tuge ba. Ya ce to arziki ya kafi kenan. Ya ce a nan ake cin abinci. Abinda ma da ne gaya mana ke. Allah ya mishi rahama. Ya ce ku yi taka tsantsan wajen neman arziki, gaugawa wajen neman arziki. Ya ce sau da yawa yakan sa mutum ya halaka. So ko ba komai, ai akwai wa'azuzzuka a cikin waɗannan kalmomi. Mu ji tsoron Allah, mu sani cewa Allah shi kaɗai shi ke azurtawa. Mu rike sabubba da Allah ya shar'anta mana mu nemi arziki. Ga nan ayoyi da yawa a cikin Qur'ani. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha katiran la'allakum tuflihun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. Allah ce idan an gama sallah ku bazu kowa je neman abinci. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه. الله يقول كتاشي كنيما كوا يتاشي نيما أما كيردد كسند الله يباك كرك يدك تي تهنير مرديا دزالنتي da cutan bayin Allah za ka nemi abin duniya, za ka lalace a duniya, za ka lalace a ra'alahira, za ka lalace a duniya kuma za ka yi asara a gobe kiyama. Mu yi kokari duk dama da muka samu mu yi amfani da damar mu tuba abubuwan da muke yi wadda ba kyau, mu tuba mu gyara. Idan mun gyara, Allah zai canza mana abin da muke ciki, domin wannan tsari ne na Allah. Irin halayenku, yanayinku, irin wannan yanayin yake muku mu'amala. Idan kun canza kuka koma yanayi na alkhairi, Allah sai canza muku zuwa yanayi na alkhairi. Idan kun canza yanayi na banza, to sai ku ga rayuwa da yanayi wadda ba za ta muku daɗi ba. Mu ji tsoron Allah, mu sani cewa arziki yana hannun Allah ne. Allah shine mai wadatarwa, Allah shine mai azurtawa. Abinda Allah ya sanya mishi albarka shine arziki. Amma dukiya in ba ta da albarka, ai ba ta zama arziki ba. Wurare da yawa a Qur'ani sai ka ji Allah na cewa kar dukiyarsu, kar abin da ke hannunsu na dukiya ya ruɗe ku. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum وهم كافرون. Allah ya ce wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, kar dukiyarsu ko ƴaƴansu su baka sha'awa. Allah ce kar ka yadda, kar su baka sha'awa, kar dukiyarsu ta burge ka. Kamar wani ne ya ce Allah to me yasa? Allah ce innama yuridu Allahu, iyakar abinda Allah ke nufi da basu wannan dukiyar, li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya, shine zai dandana musu azaba da dukiyar a nan rayuwar duniya. Wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, Allah ce rayukansu kuma da su fita a jikinsu suna kafirai. Dukiya ta yi riba? أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. Allah ya ce أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين, shin suna zato ne, suna tsammani ne abinda muke yalwata musu, muke ba su na dukiya da 'ya'ya, nusari'u lahum fil khairat, muna musu gaugawan alkhairi ne, muna ba su alkhairi ne? Allah ce balla ya shukurun, ba sani ba.
ba don ka samu abin a hannunka shi ke nuna cewa ka sha kwana ba. Wani dukiyar daga ran da ka same ta a lokacin ka shiga matsala. Saboda ka abin da ake bukata albarkata shi kaɗansa ya ishe ka rayuwa. Saboda ka mu ji tsoron Allah, mu yaƙi zalunci a tsakaninmu, mu yaƙi zalunci a tsakaninmu, mu yaƙi zalunci a tsakaninmu, mu yaƙi neman abin duniya ido rufe ta halal ko ta haram. Annabi ya faɗa a hadisi, ya ce wani zamani zai zo za ka ga mutum musulmi bai damu da abin da zai shigo hannunsa halal ko haram. Annabi ya ce zamanin zai zo mutum zai zan bai damu ba abin da zai shigo hannunsa haram ne halal ne, wannan duk ba damuwansa ba ne. To amma dai ko ba komai ai akwai tunanin ran da za a saka a cikin kabarinka. Saboda haka mu sani cewa duk waɗannan hanyoyi da muke bi ba hanya bace da za ta fidda mu, ba hanya bace da za ta fidda mu. Wanda ya samu babban dama a ofishinsa ya ce zai yi amfani da wannan daman ya ɗabi dukiyar al'umma. Wanda ya samu ƙarfin jari a harkar kasuwancinsa ya ce zai tsawwala ya sa mutanensa a cikin matsala saboda shi ne kaɗai yake da ƙarfin iko akan suga ko masara ko gishiri ko shinkafa ko fulawa ko taliya ko duk abin da yake da shi, sai yadda ya ga dama hakan ya sa ya jefa mutane a cikin matsala. Akwai ranar haɗuwa da Allah. Masu sana'a su kyautata sana'arsu, kar mutum ya kawo maka wani abu domin ka gyara mishi ko ka yi mishi wani aiki, hakan ya baka dama ka zalunce shi. Akwai ranar haɗuwa. Sannan abinda za ka rike a hannunkan ba mai amfani ba ne gare ka. Babu abinda za ka yi amfani da shi matukar ba halal ɗinka ba ne ba, face ya zama maka fitina a duniya ko a lahira. Muna roƙon Allah ya shirye mu, Allah kuma ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya ƙara mana albarka a rayuwa, Allah ya ƙara mana aminci da zaman lafiya, Allah ya tabbatar da digadigan mu akan imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.